sunana Adamu Abdullahi, dan wasan Hausa kuma mawaki na cikin masana'antar Kannywood, ma'ana inda ake shirya fina-finan Hausa. A lokacin da nake kallo waɗanda suke burge ni guda biyu ne. Na farko shine Rabilu Musa Ibro, Allah ya ji kansa, sannan kuma Sha'ibu Kumurci shine wanda ya ja hankali saboda ni a kowane lokaci na fi son in ga ko Indian film da nake kallo, na fi so in ga villain role, saboda ma'ana kamar mai mugunta kenan, saboda ba kowa ya iya ba. Amma shi soyayya kawai kalma ce ta baki, ka kura yin abin soyayya kai kuka, kowa zai iya yi. Amma abin da na fi so ne in ga na fito a mugu, na fito a wani mutum wanda a cikin fim din babu wanda za a kalla a rika cewa daga an ganshi a ce shi kenan kwanan wane ya kare, ko kuma wance ta shiga uku ko kaza, irin waɗannan na fi son irin waɗannan role. Ita budurwar da na yaba ta, ko in ce ni na fara yi gaskiya lokacin da take so na, take kulawa da ni, take yin abubuwa na soyayya. A wannan lokacin hankali na baya kanta gaskiya, kawai aiki na cikin masana'antar shi nake yi. So daga baya kuma sai abin ya juya, sai ta daina so na, ni kuma sai na koma na fara santa a wannan lokacin. Sai ya zama na cewa an samu wani lokaci da dan abu ya haɗa mu, kawai ta caccake ni ta inda ta shiga ba ta take guda. Ai gaskiya ni mai tsokana ne, wannan gaskiya ne, kuma na sha mari. Amma ina ma maganin tun a Jos kenan da nake gida, akwai wani mutum wanda muke tsokanan shi kuma tsokanan shi kawai da ake cewa ake yan karamin murya ake a ce a, so shi ne yake yin abin su, amma sai mu kuma muke makale murya. Idan muka ce mai a zai amsa, to mu kuma sai mu makale murya. Muka ce a sai mai fuska, in ya amsa ya juyo ba zai ga kowa ba. Tun yanayi da ya gano cewa tsokanan shi ake, so rana ɗaya ya faki ido, ranan kuma tsautsayi ba ni ne masa ba, amma da aka yi a ɗin da ya danno ya rufe wanda ya ɗin suka ware suka bani, ya tattake ni. Daga wannan ranar na daina zama, daga an yi ni nake fara tashi bar gurin. Abin da ya fi faranta min rai na farko gaskiya shine ɗana na fari da na haifa. A dalilin farin cikin a lokacin ni da sarki Ali Nuhu muna kulle sosai, babu wasu matsaloli da suka faru, da ba kamar yadda abubuwa suke yanzu ba. A dalilin haka ma na sa wa ɗan sunansa. Abin da yake bani bakin ciki shi ma na farko shine shiga na kurkuku, wanda tarihin yana bata tarihin mutum. Duk da cewa a lokacin an kulle ni, amma ba ni da laifin da aka kai ni, appeal ya fitar da ni. Ban karasa zama na a kurkuku ba, na fita saboda an je an sake yin appeal, kuma appeal an sa a sallame ni, aka fitar da ni kes, aka kashe shi kuma ya mutu. Amma wannan zuwa kurkukun shine experience na farko da na fara samu, wanda har yau ban taɓa mantawa da shi ba. Ko hanyar kurkuku na zuciya yanzu, ko na wani gari ne, sai gaba na ya faɗi. Yara akwai su, wasu da suka tafi suka ji jiki sun dawo, kuma na sake karbansu. Sun sake yi, sun tafi sun dawo, na sake karbansu. Duk yadda na kai da kaunarka ko na kai da kaunarki a cikin masana'antar nan ko kuma a cikin kamfani na, to idan ka yi abin da bai dace ba ko kana yin abin da bai dace ba, zan sallame ka. To a cikin wasanni da na fi so gaskiya na fi son kwallo, sai kuma snooker. Waɗannan su ne favorite ina a cikin wasanni, amma ban cika buga kwallo ba saboda yanayin da Allah ya mai da ni na ɗaukaka. Ban iya zuwa guri kamar yadda kowa zai iya fita daga gidansa ya je ya yi ya dawo ba tare da ya samu cikas a gurin wasannin ba, ban iyawa. Haka zalika ina son swimming, shi ma bai yiwuwa saboda kana can kana tsallanka kana zindimawa cikin ruwa, wani ya kafa maka kamara, kuma ba kayi ne don a ɗauka ba, amma in duniya ta gani
daga ranar ka zama wani za a canza maka suna kaza ne. Musamman wuraren da ake swimming akwai mata akwai maza, kana nan kana zaune kana swimming ka za a hango wata can daga ita sai dan kamfai, ita ma ruwan ta zo shiga baka santa ba, amma za ka ji ana yayi kaza da yan mata yayi kaza yanzu nan za ka ji sunan ka ya lalace. So dole na haƙura da irin su. Tuwo da kuma wake ko in ce shinkafa da wake. Fim ɗin da gaskiya na fi ji a raina cewa mutane sun so ni har yau kuma suna so shine Basaja, kuma ya tsaya min a rai ne ba don komai ba saboda ba a kammala shi har yanzu ba, saboda ba nawa bane. Mutane da yawa suka zo su tambaye ni yaushe zaka karasa, so ba fim ɗina bane, fim ɗin Falal da Dorayi ne. Ya kamata duk wanda ya ji wannan zancen su ta tura wa Falal da Dorayi sako, su ta tura masa yadda ake tura min a ta tura masa, saboda shi ne mai fim ɗin, shi ne producer, ni director ne kawai kuma actor a ciki. Wannan fim ni kaina ya tsaya min dan Allah. Falal Dorayi ya kamata ya zo ya ci gaba ya karasa wa mutane wannan fim. Wataƙila saboda sai karishin fim ɗin sai an je Dubai. Farin Wata series ne da ya kunshi labari akan mawaka waɗanda suke shiga matsaloli kafin su samu ɗaukaka. Kuma Farin Wata ina ɗaukan abubuwa ne da suka faru da ni da kuma wasu jaruman, ba a kaina kawai nake ɗaukan labarin ba. Duk abin da na saka a ciki ya taɓa faruwa da wani mawaki a cikin masana'antar nan. Na yi season 1 na kammala shi, na sake shi har zuwa season 10, episode 10. Na sake yin season 2 wanda nan da ɗan lokaci kaɗan cikin September insha Allah za mu ci gaba da sakar musu da wannan shiri mai suna Farin Wata. So a gaskiya duk ƙasashen da nake so na je a duniya na je. Saudiya ne kaɗai shi ne a raina. Dalili kuwa ba na son jirgin sama, na tsani jirgin sama, na fi tsanin jirgin sama fiye da komai a rayuwa. Wannan dalilin yasa ba na sha'awar zuwa kowace ƙasa in ba ya zama min dole sai na je ba. An sha yi min tayi na tafiya wurare ƙasashe sun fi 20 wallahi, amma in na tuna kawai fa za a iya yin awa 5 a saman nan, to sai hankali na ya tashi. Ƙasar da na je na fito da jirgi shine London, na jin shine awa kusan 5 da 'yan wani abu, kuma ni dai ban yi bacci ba, kuma sai da na sha guda 6 kawai saboda ina shiga in yi bacci. Amma wallahi Allah bai bani iko ba, ido na biyu, kuma babu transit, ba a sauka a ko ina ba, da kawai aka tashi a wannan har aka kai. Babban buri na a rayuwa bai wuce a waye gari a ce na daina wannan sana'a kuma cikin mutunci na ba, saboda ba na so in mutum bar wa 'ya'yana abin fada. Shine buri na. Ubangiji Allah ya sa in gama wannan harkar lafiya. Idan dama kuma ta samu, duk yadda mutane suke kallo na a matsayin star, a matsayin wani mutum a cikin masana'antar mai karfi, duk da lokacin da dama ta samu da zan iya haƙura da harkar in ci gaba da wata sana'ata da zan rufa min asiri in gagara abin da nake iya yi, to zan ɓace, zan yi resign. Wannan magana ce ta gaske da nake faɗa wa kowa ya sani, zan yi resign. Saboda ni na farko mutum ne mai kunya, duk wannan abin da nake. Na biyu kuma mutum ne mai son freedom. Na uku kuma ina son sirri, amma duka waɗannan abubuwan sun gagare ni a rayuwa. Duk yadda na kai ga ɓoye sirri na, ko na kai ga son keɓewa a wuri in yi abin da nake so ba tare da wani ya sa min ido ba, in zauna bakin titi in sha kunu da kosai, in ci gyada, in sha rake, in taka a kafa, in yi mai duwa na bin suna gagara na. So suna damuna gaskiya, saboda ni da na shigo harkar maganar gaskiya sana'a na zo yi, ban yi tsammanin zan zama haka ba. So da na zama hakan na riga na zama, kuma haka Allah ya kaddara mu. Amma da Allah zai kawo wani abin, wani business din da na san cewa zan iya rufa min asiri fiye da yadda nake samun rufin asiri, to zan ce muku ma salam.